Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da haka ne na ku Umar S Calypso na Kwafsan da Calypso Pipe Ministry. A sunana a Facebook za ku same ni da YouTube da Facebook za ku same ni a Ilimin Tafanu TV channel. Yayin da a TikTok za ku same ni a Calypso Pipe Ministry ko Umar S Calypso ko kuma Ilimin Tafanu TV channel ko kuma Karatun Tafanu TV channel. Za ku same ni a wayannan pages din. So duk wani page da ba wannan ba nawa bane. So muna karatu a abin da ya danganci burjai inda kamfanin J-Usas Properties ka dauki nauyin kawo muku shirin tun daga kan Hemlu har zuwa Hutu akan bayani bisa faɗaɗa zance akan karatun da muke na burji. Ba ma ce ba akwai wani channel ko wani da ya taɓa karatu makamancin haka. Kowane burji a dinga ɗaukar shi ɗaya bayan ɗaya na filla kan bayanansa tun daga kan gidan ɗaya har zuwa gidan 15sa. So ko tun daga burjin ɗaya har zuwa burjin 12. Bana ce akwai channel da ta yi bayani akan wannan ba, wanda maybe wannan mu ne kama a ce mafara ko in ce ni ne mafari dai akan haka. Kada ku manta lakin da shirin naku ne saboda kowa ya amfana. Sunan taken shirin nan shine ka san kanka, ka san wace irin rayuwa ta dace da kai, kana ka san irin rayuwar da ta fi cancanta da kai shi. Muna karatu akan burjin Sardan. A bidiyon mu na baya mun yi bayani akan summary ɗinsa, takaitaccen bayani akan sa. To yanzu kuma za mu shiga nutso, za mu ɗan ƙara faɗaɗa bayani akan wani abu. Abu na farko da zan fara bayani akai shine abin da yake sa Sardan farin ciki. Menene mai burjin Sardan wanda in kai mishi zai ji daɗin wannan, kuma menene wacce in tana da burjin Sardan take da son wannan ko yake da son wannan. Abu na farko rich food. Rubutun a rubuta rich food ne saboda ya bambanta da abin da ake nufi. Abinci ake nufi, to abincin da ake nufi kamar a ce abinci mai ƙasaita ko abinci mai tsada ko abinci mai ɗaukan hankali. Duk wani mai burjin Sardan, ima mace ima namiji, suna da son abinci mai daɗi, suna da son abinci mai tsada, kuma suna son abinci wanda abinci ne abin burgewa, irin abinci mafi burgewa. Ko da cultural food ne, suna son wanda zai zamto ƙayatacce ne. Mai burjin Sardan yana da wannan, idan haka kake ka danna min like. Abu na biyu kuma shine ya zamto traditional events. Suna son abubuwan da ya danganci gargajiya, custom ɗinsu da traditions ɗinsu da value ɗinsu, suna son wannan abin a tafayyar rayuwarsu. So duk mai burjin Sardan za ku ga yana son wasu ababe da suka danganci cultural things, kayan culture, abinci na culture, shiga ta culture, rayuwa waje na culture da dai wasu abubuwa makamanci haka. Ma'ana yana da san al'ada da yin abu cikin al'ada. Abu na gaba kuma da yake so shine affection, shine jan ra'ayi ko jan hankali. Yana so ya ga cewa in yayi wani abu ya jawo hankalin mutane. Ko da mace mai burjin Sardan tana so ta dinga yin abu don ta ja hankalin mijinta ne, shi ma namijin yana so ya dinga yin abu don ya ja hankalin matarsa. So masu burjin Sardan suna da wannan a tattare da kawunan su, wanda kuma wannan abu ne da ke sa su farin ciki. Idan yayi abu don ya ja hankalinka sai ya zama cewa ya jawo hankalinka, to tabbas zai ji daɗin yin hakan. Mai burjin Sardan yana da wannan. Abu na gaba shine kuma being with family. Shi duk inda yake, duk nisan da ya je, duk gurin da ya je, dangi na ɗaya daga cikin abin da suka zamto mishi abu na musamman a tattare da shi. Shi yasa mai burjin Sardan bai wasa a wulakanta mishi family, kuma bai wasa a taɓa mishi dangi. No, bai yarda da wannan ra'ayin ba, ko bai yarda da wannan abun ba. Abu na farko a tattare da shi shine family. Shi family sa yafi masa komai, dangin shi yafi mai komai shi a rayuwarsa. Wa'innan su ne matakai da mai burjin Sardan yake sa shi farin ciki sosai fiye da saura, ba kuma iya wa'innan bane. No, wa'innan su ne kan gaba kafin a je wani abu na daban. Wani abu na daban kuma ya danganta da wani fuska yake, wani irin rayuwa yake, a ina ya taso, wani guri yake rayuwa. To ina ababen kuma shi ma yakan iya taimakawa wajen a gano me ke sa shi farin ciki bayan wa'innan. To sai kuma strength ɗinsa, ma'ana kaifinsa ko ƙarfinsa, kenan za a ce shine strength. Abu na farko, Sardan is very loyal, yana da yadda da mutane, kuma mutum ne mai aminci. Mai burjin Sardan mutane da suke da aminci sosai, kuma mutane da very loyal. Abu na biyu kuma shine protective. Suna da kokarin kare wanda suke so, kuma suna da kokarin kare kansu. Mai burjin Sardan ko da laifi yayi zai yi kokari ya kare kanshi akan wannan laifin da ya aikata. Zai iya kawo wani point da zai zamto cewa wannan point din ya yi amfani da shi wajen ganin cewa ai ya tsara kanshi da wannan abin da ake tuhumar shi da shi ko wani abu makamancin haka. Bayan haka kuma zai kasance mutumin da in kana tare da shi, ko da misali kama wani laifi, ya san kayi laifin amma zai kokarin kare ka ne akan haka. Shi mai burjin Sardan yana da wani ɗabi'arsa. Abu na gaba da yake da shi shine yana da ilhama. Suna da kama a ce irin fahimtar abu, nazarin sanin abu, suna da basira sosai, kuma suna da sixth sense.
Sixth sense shine wani abu da ake samun shi ta sanadiyyar nutsuwa da hankali da hikima, idan suka haɗu sai ya zamto an samu wani abu shi sixth sense. Sixth sense shine misali kamar amfani da wayo da hikima wajen yin abu. So mai burjin Surɗan yana da wannan. Bayan haka kuma Surɗan is very caring. Cancer is caring. Yana da mai caring akan abu, taka tsantsan, kulawa akan abu. Mai burjin Surɗan yana da wannan dangane da rayuwar shi. Sai abu na gaba kuma shine Cancer is family oriented, family value. Abu na farko a rayuwarsa shine dangi. Idan kana so ka san weaknesses ɗinsa, dangi. Idan kana so ka san strength ɗinsa, dangi. In kana so ka san me yake sa shi farin ciki, dangi. In kana so ka taɓa wani abu da zai kuntata masa, to dangi. Family are the best and the most abin da ya fi ganin cewa ya fi zama mishi abu na kusa a rayuwarsa. Wa'innan shine abin da Surɗan yake tattare da su a strength ɗinsa. Sai kuma me wasu abubuwa na daban da ya shafi mai burjin Surɗan, amma ba duka ba, ya danganta. Na kawo ina abubuwan ne saboda ba kowane mai burjin Surɗan bane ke kasancewa haka. In ka ji su zaka iya ganin cewa kamar kana ka ciki wanda zai kasance haka ko kuma baka daga ciki. Abu na farko shine ba su son zafi, weather na zafi. Mai burjin Surɗan bai son wannan. Ya danganta da ina mutum ya tashi, saboda akwai guraren da suna da zafi sosai, akwai guraren da suna da sanyi sosai, akwai wanda suke da tsaka-tsakiya yanayin weather. So mai burjin Surɗan baya son zafi, na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ana so ya kasance mai cin yawan kayan fruit, kayan itace. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke iya tallafa masa ko taimaka masa a rayuwa. Sai kuma abu na gaba, yana da shan wahala wajen neman kuɗi. Da Surɗan da kusan sun bulata kusan uwa da ƙani ne wajen neman kuɗi. Kafin a samu ana ɗan cin kwakwa. Sai kuma manyan mata na son shi, ko kuma matan manya, ko kuma irin matan da sun wuce level ɗinsa, ko sun fi shi capacity, sun fi shi quality, sun fi sa mai value a idon mutane, amma sai kaga cewa suna yin sa. So mai burjin Surɗan yana da wannan. Sai kuma wasu suka ce yana yawan aurace, amma kuma bai cika rabuwa da matarsa ta farko ba. Haka, amma na ce ba duka ba, wasu daga ciki. Zai aure sama da mata 10, ya aure wacce suka bayar tare da hajiya. Sai dai a ce hajiya ce take koran mutane ko wani makamancin haka bisa zargi, ba tare da wannan ba. Saboda akwai abin da ba burji bane. Akwai abin da kuma burji ne ba jifa bane. Akwai abin da burji ne ba asiri bane. Akwai abin da burji ne ba baki bane. So kun ga duk irin wayan abubuwa ya kamata a ce ka san kanka tukunna. Yanda idan ka ga wani naƙasu ko wani abu wanda baka san da yanayin shi ba, zaka iya gane cewa abin nan yana da burjin ka ne, hakan kake, ko kuma wani abu ne na daban. Sai kuma wasu kuma mata ɗaya suke aura har ƙarshen rayuwarsu, ba sa iya ƙara aure. So sai kuma abu na gaba, wasu kuma suna aure mace budurwa ne da kasance ta farko, wasu kuma suna fara ne bazawara. Suna samun alkhairi a harkokin tafiye-tafiye, a harkokin noma. Yana samun taimako daga gurin close friends ɗinsa. Saɓanin Sauro, shi Sauro yana taimakawa da abokanai ne, shi kuma Surɗan abokai ne suke taimaka masa. So close friends ɗinsa suna taimaka mishi a rayuwa. Sai kuma yana da son ƙamshi, yana son ya ji abu mai ƙamshi mai daɗi. So mai burjin Surɗan yana da wannan. Sai kuma son jin gulma. Bai kai wancan na baya ba, na bayan sa, ma'ana Jauza'a bai kai shi son jin gulma ba, amma shi ma yana son jin gulma. Shi Jauza'a shi dan munafurci ne da shi. Shi kuma Surɗan son jin gulma. Zai ji abin amma ba zai faɗa ba. Amma shi kuma mai burjin, kun gane ai, shi kuma akwai shi da surutu ne. Idan namiji ne kuma aka ce yana fara haifan yara maza, za su fi kuma yawa, amma kuma marasa jin magana. Namijin Surɗan yana haifan yara maza, mazan sukan kasance marasa ji daga cikinsu. Idan kuma mace ce tana fara haifan yara mata ne, za su kasance kuma salihan bayi, salihi na ibadillahi, za su kasance dai salihan bayi. Sana'a da ta kuma karɓe ka mai burjin Surɗan, wanda zaka iya yi ko a fagen likitanci, ko a fagen bakin karatun boko, ko a fagen wannan, to mai burjin Surɗan ga wasu sana'o'i kamar haka. Human resource kamar wasu ababe da ya danganci tafiyatar da al'umma ko gudanar da wasu abubuwa da ya shafi al'umma. So annan mai burjin Surɗan zai iya yin wannan. Abu na biyu, teaching, karantarwa shi ma mai burjin Surɗan zai iya yin wannan.
Abu na uku, counseling. Counseling shine ka zamto cewa kana iya counseling wani abu na shafi da ya shafi al'umma. Kamar misali, kai mutum ne mai shiga abin da ya danganci rigimar ma'aurata ka kawo masala. Kai mutum ne wanda kake shiga rayuwar mutane da ka kawo gyara, to counseling kenan. Kamar a ce guidance and counseling. Akwai wani course a jami'a wanda ina ɗaya daga cikin da na ɗan yi wani part na wannan course ɗin da na yi, shine counseling, guidance and counseling. So abu na gaba kuma shine doctor. Zaka iya harkar likitanci, shi ma yana da kyau a tattare da kai. Sai kuma nurse, shi ma kusan doctor daban nurse daban, zai iya nursing zai iya doctor. So duka wannan karatu guda biyu abu ne da kusan a likitance suke, mai burjin Surɗan zai iya yi. Sai kuma psychology shi ma mai burjin Surɗan zai iya yin wannan. Bayan psychology kuma sai kuma irin shift ko mai abinci mai kula da girke-girke ko kuma wani abu makamancin haka, mai burjin Surɗan zai iya yin wannan a fagen rayuwar shi ko a fagen harkokin nema. Bayan wayan abubuwa da zai iya yi akwai kuma catering shine dai kamar a ce chief ɗin ko duk kusan tafiya ɗaya ne. Sai kuma archaeologist mai burjin Surɗan shi ma zai iya wannan karatu, sai ko kuma in ce zai iya wannan harka, tunda sai an karanta ake yi. To mai burjin Surɗan zai iya yin wannan a fagen neman shi. To sai abu na gaba kuma shine social worker ma'aikacin da ya danganci irin su event planner, irin su abubuwan da ya danganci, ban sai zan fassara muku social worker sosai ba, amma wanda ya san boko aka ce social worker ya san da ake nufi. Sai kuma wani fanni da na ƙara, kiwon kifi zai yi kyau da mai burjin Surɗan. Kiwon abubuwan da ya danganci ruwa, kiwon dodon koɗi, kiwon abin da ya danganci crayfish, duka wayan abubuwan Surɗan zai iya yi. Duk wani dabba da ya kunshi dabbar ruwa, mai burjin Surɗan zai iya yin sa a fage na nema. To sai abu na gaba kuma still da ya danganci abin da mu kawo shine me yake karfafa masa, menene yake karfafa Surɗan. Abu na farko shine tausayi yana daga cikin strength ɗinsa. Bayan tausayi kuma shine ƙaunar gida da iyali. Mai burjin Surɗan yana da wannan a tattare da rayuwar shi, yana son iyalin shi, danginsa su amfana, su kasance sun samu protecting ɗinsa akan abu. So sai kuma weaknesses ɗinsa shine kuma yawan damuwa, yana da yawan shiga damuwa da sa abu a cikin rai, sa abu a cikin zuciya. Shi yasa a burji idan kana so, in yaudara kake so kai, ka nemi matan Surɗan. In soyayya ne da faɗawa cikin soyayya da zuciya gaba ɗayanta, to mace Surɗan tana daga ciki wacce aka cire mata hula a cikin wannan filter. So kuma suna da sa abu a rai, haka namijin Surɗan ɗin ma. A soyayya da dacewa a zamantakewa na aure, dama mun faɗi cewa mai burjin Nari ne nemi mai burjin Hawa'i, mai burjin Turabi ne nemi mai burjin Ma'i. Idan Ma'i ya haɗu ne da Turabi, yakan kasance soyayya ce mai cike da nutsuwa da kuma fahimtar juna. So abubuwan da yake kuma jawo wasa karsashi a rayuwa shine gida da dangi, kamar yadda muka faɗa a takaice. So sai kuma abin da ya danganci abubuwan da kowane tauraro ya kamata a ce ya guje su, domin abubuwan nan su kasance in yana yin za su yi lalata mai rayuwa, ya guje su. To kai mai burjin Surɗan ka guji ɗaukar komai da zuciya, har yakan iya shigar da kai damuwa. Sabida me? Surɗan yana iya kamuwa da ciwon zuciya kamar sauro wanda iya musu illa. Sai da damuwa sa abu a cikin ran shi yana kawo damuwa. So da haka sai ka kiyaye. A bidiyon mu na gaba in masu zuwa zamu bayani akan da kai ka takulin damuwa in ka shiga cikin ta. Sai kuma abu na gaba shine irin abokan da kowane tauraro suka ke bukata. Shi mai burjin Surɗan yana da kyau yayi aboki ne da mai burjin Sauro ko mai burjin Sumbulata, ko mai burjin Surɗan ɗan uwansa, ko mai burjin Akarabu a fagen abokantaka, zamantakewa ko da ma a soyayya ne. Still kuma mai burjin Jadayu shine madalubinsa kuma a zamantakewa zama kuma yakan yi kyau. Sai abu na gaba kuma yaya zai kasance idan haɗuwa ta yi kyau, idan haɗuwa ta kasance da mai burjin Surɗan da mai wani burji. Da burjin Surɗan ya fi dacewa da burjin Sauro da kuma burjin Hutu a zamantakewa, wanda zamantakewa ce wacce akan iya samun tausaya wa juna tare da zama cikin farin ciki ga juna. So sai kuma a ƙarshe dai a karatu shine burjin Surɗan ka kasance mai yawan ibada, kuma ka kasance mai yawan sawa kai farin ciki a rayuwa, kawo kai abubuwan da zai taimaka maka wajen samun farin ciki, saboda kai mutum ne mai shiga damuwa da sa abu matsayin damuwa a tattare da kai. So wannan anan zan kawo ƙarshen wannan bayanin nawa, sai ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Karatu hisabi mu fahimta daban, karatun lamri daban, karatun namba daban, karatun hai'a daban,
karatun tafin hannu daban, karatun fuska daban. Duka wayannan karatu ne kuma da suke under astrology. Akwai wasu baya wanda saboda su astrology a wasu videos din da na yi a TikTok na kawo rabe-raben shi da yanda yake kasancewa. Karatun da za a ma bayani akan burjinka ko akan aurenka ko akan mai mace za ta haifa ko kuma akan wa zai riga wani rasuwa, misali a haɗuwa na aure, ko akan me ke damunka na fayan ciwo. Wannan karatun hisabi yana kawo wannan labarin. Idan muka koma kuma lamri tana ƙara faɗaɗa bayani akan wannan lamarin. So da haka idan kana so ka san cewa ka san karatu, ka yi ƙoƙari ka focusing a guri guda, ka iya sanin wajen tukun. In ka iya sani, ba na ramli, ba layi na bane. Ina karatun fuska, ina karatun tawada Allah, ina kuma karatun tafin hannu. Amma ramli ba layi na bane saboda ban iya ta ba, ban saya taurarin ta suke ba. So ku malamai ku fito kuna gaya wa ɗaliban ku gaskiya akan wannan abin da baka iya ba, kawai baka iya ba, baka sani ba. So da haka ka daina kawo wani abu wannan. Akwai karatun hai'a wanda ba kowa bane yake iya yin sa. Karatun hai'a shine kamfani da lokaci wajen yanke hukunci. Kamar sa'atu kafar. Shine yanzu misali muna karfe 5 daidai ranar Juma'a misali, wani tauraro ne a wannan lokacin. To idan mutum ya zo maka da wannan tambaya a wannan time din ko wani magana da yake so ka yanke mai hukunci, to da wannan time din, da wannan seconds din, da wannan minutes din da shi za ka yi amfani wajen sanin wa'innan taurari ka iya yanke mishi hukunci akan tambayan da ya yi. To amma me, wasu suna zaune kawai za su shigo TikTok ko social media suna live suna faɗan abin da kai in ka zo kana sai ka musu ƙarya, su basu ma san ƙarya kai musu ba. Mutum da aka mai ƙarya bai san ƙarya kai masa ba, ta zai iya maka hukunci daidai? Shi ma ƙaryan zai lafta maka. So wannan mu gyara dan Allah. Abu na biyu shine abin da ka san zaka iya yin hukunci a kansa. Karatu ne dama, ilimi ne. Shi ilimin haka Allah ya bar mana shi, saninsa cikinsa kuma Allah ne masani. Don haka idan abin da Allah ya buɗe maka ne baka iya gane shi ba, to baka iya gane shi ba. Amma ka iya gane, ka iya karanta abin da yake koyi wanda ka iya karanta na littafi da ka koya. Amma in ka ce wai zaka nitsa binciken, to zaka shiga hararar Allah ne, wanda kuma wannan kuma sabo ne. Zaka je ka tarar da abin da hauka ne kawai a tattare da kai akan tattare da rayuwarka. Sai mu kiyaye wannan dan Allah, mu kiyaye haka. Shi duk abin da hisabi zai kawo maka a labari rayuwanka, tafin hannunka yana ƙunshe da wannan labarin shi. Sai dai me bambancin na tafin hannu da na shi da burji shine kaɗan daga cikin wasu ababe shi layuka yake bayani da sauransu. Sai ka ka ɗauko karatun burjin ka ɗauko karatun tafin hannunka, sai ka ga suna da similarities akan rayuwarka. Amma akwai abin da kuma ba sa da similarities. Akwai abin da kuma zancen ya faɗaɗa ne, akwai abin da kuma zancen a dunkule yake. So da haka sai mu kiyaye dan Allah. Wannan shine ƙarshen karatun da nake na kawo mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.